Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwana musulmai, barka mu da warhaka, barka mu da sharba. Da fatan kowa ya sha ruwan lafiya. Alhamdulillah, yau mun kai azumi na 6 kenan. To ubangiji ya Allah ya maimaita mana. Allah ya sa muna da ƙarin shan ruwa. Ubangiji Allah ya sa mu idar da azumin nan dukkan su lafiya. Ubangiji abinda muka roƙa cikin wannan wata na Ramadan mai alfarma, wata mai falala, ubangiji Allah ka anshi ibadunmu. Allah ka sada mu da alkhairai wannan a cikin wannan watan Ramadan da falala. Ya Allah, Allah ka samu cika da imani. Ya Allah, Allah ka taimake mu taimakonka. Ya Allah, ya Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah, ya mu dukkan abin da mana da alkhairi. Allah ka masa kai da gidan aljanna. Dukkanin wani uwa musulmi wanda ya mutu bayan shekarun baya tun zamanin Annabi Adam da yanzu haka, ubangiji Allah ya sa cika da imani, ya sa cika da imani. Mutum ta zo mu Allah sa mu cika da imani. Allah ka tashi mu da imani. Ya Allah, Allah ka sada mu da duk wani alkhairi na wannan watan Ramadan. Ya Allah, Allah ka sada mu da shi. Allah ka yafe mana zarban mu a wannan ibada mai. Ya Allah, Allah sa mu yi ta kansa, yi ta alfarman Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.